Amerika tana cike da mamakin yadda kasar Iran ta ki miƙa wuya duk da matsin lamba na tattalin arziki da na soja da take fuskanta. Me zai faru idan ƙawayen Amerika na gabas ta tsakiya kamar Qatar da Saudi Arabia suka ƙi amincewa a kai wa Iran hari daga sansanin sojojin Amerika da ke ƙasashensu? A wannan yanayin dole ne Amerika ta ƙaddamar da shirinta na biyu, wato second plan. Wannan na nufin dole ta tsallake sansanin sojojinta da ke ƙasashen Larabawa, ta yi haɗin gwiwa da ƙawayenta na yankin Europe, wanda a nan ma tana da sansanin sojoji da yawa. Sai dai babbar matsalar ta shine nisan da ke tsakanin Europe zuwa ƙasar Iran yana da yawa sosai, musamman a yakin sama. Sai dai Amerika tana da mafita akan wannan matsalar. Tana da manyan jiragen tankoki na sama masu dakon mai domin zuba wa jiragen yakin ta koda suna sararin samaniya. Manyan jiragen KC-135 suna iya ɗaukan miliyoyin lita na man jirgin sama. Tuni Amerika ta tura jiragen KC-135 da yawa zuwa yankin Europe, musamman sansanin sojojinta da ke ƙasar Greek. Idan har babu jiragen KC-135, sam Amerika ba za ta iya kai wa Iran hari daga Europe ba, domin jiragenta irin su F-16 da F-35 ba za su iya tafiyar dubunnan kilomita ba tare da sun ƙara mai ba. Sabon shirin da Amerika take shine tura wani jirgin ruwan yaƙi na Gerald R. Ford zuwa yankin gabas ta tsakiya. Wannan jirgin ruwan shi ma kamar USS Abraham Lincoln ne, zai iya tashin jiragen sama guda 4 a ƙasa da minti 1. A wani shirin kuma da Amerika take yi, tana fito da manyan tsofaffin makamai masu linzami, duba da yadda ƙasar Iran take da dubunnan makamai da jirage marasa matuƙa. Wannan yasa idan ta ce za ta yi amfani da sababbin makamai, za ta yi asarar kuɗi masu yawa. A ƙarshe, Amerika tana da wasu jirage guda 3 wanda su ne tashin hankali ga ƙasar Iran. Na farkonsu shine B-1 Lancer-Born. Wannan jirgin yana iya tafiyar kilomita 11,000 ba tare da buƙatar mai ba. Na biyunsu shine B-2 Spirit Bomber. Wannan jirgin yana iya tafiyar kilomita sama da 9,000. Na ukunsu shine B-52 Stratofortress. Wannan jirgi yana iya tafiyar kilomita 14,000 ba tare da ya nemi mai ba. Duka wannan jiragen suna ɗaukan manyan bama-bamai kuma suna yin gudu ninkin gudun sauti sau da yawa.